madadi madadin kenan hajiya ga irin shi, madadin da kike so hajiya ga kuskuren shi madadi. Madadi madadin kenan hajiya ga irin, madadin da kike so hajiya ga kuskuren shi madadi. Hajiya kin ga dai canjin madadi, haka ne za ya sanya na yi zuhudi. Madadi ya zamanto min sanadi, har gida kin ga matata ta shigo min da gardi, kin gani martabar aure duka ta wargaza shi madadi. Sai ki kalli diyar nan dai hajiya, arziki ne irin haka ko kwasiya, yanzu ya za a yi ne hajiya. Ki hukunci tsakaninmu hajiya, zan biyayya duk abin da kike so, haka nan zan aikata shi adadi. Kin ɓata sunanki a gari, kuma kin jefa kanki cikin haɗari, yanzu ba mai bidarki yayo marari. Sanadin wanga aikin Aisha ya zama fari, kaga sakamakon madadin Abdul kalli gashi madadi.